Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na muhawarar mawaka kashi na uku. A wannan karan ma za mu yi batu ne akan wasu manya-manyan mawaka. Umar Sharif da Nura inuwa. A wannan karan muna so ku tantance mana wane ne wanda ya fi iya waka a Kannywood tsakanin Umar Sharif da Nura inuwa. Kafin mu nisa a cikin shirin, ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawa alamar sanarwa domin samun sabon shiri idan mun saki. Waza na ba kaina in ba ke ba a cikin 'yan mata, waza na ba raina ke ce dai nake kira irgata. Kaunar da nake miki ban yi wa kaina kin riga kin rata. Kowa ya tanka ni da kan kaunar ki yanzu ma fafata. Za ku yi min take ba na san wata sai ke. Ba sai na faɗi ba, kun gane wannan kowane mawaƙi ne. Wannan ita ce waƙar Umar Sharif wadda ya saki a 2021. Wacce waƙai ta yi tashe sosai mai suna wato waza na ba kaina. Waƙai ta yi mutane da yawa, don ni kaina ma gaskiya na ji daɗinta, amma ina jira in ji iri-irin labaranku da kuma ra'ayinku akan wannan waƙa. Saura kuma cikin tunani da ciwon sanki na fama rauni, nufin so bai ficewa ina daɗi a rashin masoyi. Da na zaci na rufe so ashe sabon shafi na hula, saboda yawaita zancen ki ne harshe ya haɗe da ganda. Siga da zama maɗi duka baki na ya haɗa ya talla. Ya zanyi da masu suna idan kin bar ni cikin tunani. Tana bugun zuciya, sautin ta yana fitowa, kuma kika ambata sai da yarda da shi ba na musawa. wannan kaɗan ne daga cikin waƙoƙin da suka saki, amma kuma manya-manyan waƙoƙi ne waɗanda su kansu da na tambaye su sun ce suna kallon mu duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen shirin. Don haka ku danna mana subscribing, kana ku yi liking. Daga ni naku Bashir BSK, ku yi mana